ina zaka je ne? Ni wallahi Lagos zan je Lagos. Lagos ko kai ina zaka wallahi ko shagamu ba ni. Wallahi ni ma gani nan an hana kada an hana goyin dole mu bar Ni kasa. a gege zan. A gege. Dan cajin nan da nake yi an hana ni. Ni mashin ɗina yana can police station. Ai kin gani Dan kin cajin nan da dare. nake an hana ni. To shi kai Mu je kada. Cajin da nake gabaki ɗaya an hana. Empty music. Tallaka wayo talaka tunani a dare da rana wannan sai talaka kullum da daɗin abin da zai sanya a baka wayo talaka ni wayo talaka ku duba rayuwa talaka na a hayaniya Allah ya ba mu samu. Wallahi in mun ba su ma wallahi ba za su yi mana addu'a ba. Ai ko me kurkura za mu tare. Ta ma za a iya samu mota ma ni abinda ma nake tunani kenan wallahi. Ya za a yi ni kuma ka takon zani. Yanzu haka ne. Lokaci ya dau zafi dole mu bar kasa. To ni ko ni shagamu za ni fa. Saboda jihar Sai ni kai shagamu ba. Ai ni ba kuka ba. Balle ni da zan je wari. San wari. Ni a gege zan je ma kudin mota na bai cika ba. A gege zan je waye zai cika mu kudin mota na. A gege. A gege.